gaba da kawo muku rahotanni na musamman a wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke Gusau jihar Zamfara, inda muke tattaunawa da tare da ƙwararru masana. A yau mun ziyarci Honorable, inda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da harkar alhazai na jihar Zamfara. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Sunana Yusuf Hashimu. Ɗan kai ɗaya muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na harshenka alƙalinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kasancewar sananne kake a faɗin jihar Zamfara, kuma wannan harkar an daɗe ana fafatawa tare da kai kusan tsawon lokaci. Za mu so mai sauraro ya san sunanka da kuma aikace-aikacenka kafin mu shiga a cikin gundarin shirin. To, sunana Aliyu Labbo. An fi min laƙani da Aliyu Gadanga, kuma ni ne mataimakin rajista alhazai na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wanda insha Allah kusan kowane lokaci ita ce ƙaramar hukuma wadda ta fi kowace ƙaramar hukuma yawan alhazai a jihar Zamfara. To ranka yadda za mu san irin aikace-aikacen wannan hukuma ko kuma wannan aiki da kuke yi tsawon lokaci? To, sai dai a takaita. A takaice aikinmu shine mu yi rijista alhazai waɗanda suke da niyyar zuwa su soke farali. Idan hukumar alhazai ta ƙasa ta ba da umarni, sai hukumar alhazai ta jiha ta ba mu umarni cewa a ba da kuɗaɗen alhazai na ajiya a yi su rijista. Ita hukumar alhazai ta jiha ita take da aikin ba mu kayan aikin da za mu yi. Kayan aikin kuma sun danganci irin su littafin ajiye bayanai da kuma receipt da sauran makamantansu, da su ne kayan aikin waɗanda muke amfani da su. Yawa. To haka yadda yanzu akwai wasu hanyoyi da kuke bi na misali, yanzu ina son in je Makka. Shin mutum zai zanki zubi ne lokaci ko kuma zai ɗauki shekaru? Kamar ni yanzu misali da ban da hali, na maybe ina da 100,000-200,000, zan iya yin wannan system ko kuma ya kuke gudanar da? To tsarin kashi biyu ne. Akwai tsari wanda an riga an saba da shi, wanda sai a shekara-shekara ake yin shi, irin wanda muke kai yanzu. Ita hukumar alhazai ta jiha ita za ta ba da adadin da ya kamata maniyaci ya fara ajiyewa, da kuma adadin da zai rika kawowa har ya cika ainihin kuɗin da an ka keɓe na kujera na wannan shekara. Akwai kuma wannan tsari wanda yake na adashin gata, wanda haɗin gwiwa ne da ita hukumar alhazai, tana da desk officer a wurin, da kuma Jaiz bankin Jaiz. Nan su suke yi ma mutum rijista, kuma zai rika aje kuɗin shi, zai iya ɗaukar kowane lokaci. Sanda Allah ya ba shi ko kuɗin kujerar shi sun ka cika, ita hukumar alhazai za ta sanar cewa wani yana cikin mahajjata, sosai a goya shi tare da irin namu su yi aikin hajji wannan shekara insha Allah. Adadin maniyatan alhazai wannan ƙaramar hukuma ta Gusau, za mu iya san adadin mutum nawa ne ya rijista? Mai ma alhaji 417 rijista, amma cikin iyawa Allah mutum 331 ga maganar da ake yanzu su suka cika kuɗinsu na miliyan 6,618 ko da 19, duka ɗaya ne. To yanzu ranka da kasancewa ba wannan shekara ka fara wannan aiki ba, tsawon lokaci. Yana je alhazan sun kasance akwai karanci sabanin da kila karamar hukumar ka ta Gusau kila kana jeri 3-4, amma gashi bana kila naka yan figa inda ka faɗi ba su taka da su aka karya sabanin shekarun ba. To wannan bai rasa nasaba da irin yanayin da halin muka samu kanmu a ciki. Na farko dai sai a fara jinjina ma wanda Allah ya ba iko na ya biya waɗannan kuɗi da aka ware, saboda yanayin da muke ciki komi yana ƙasa. Kasuwanci ya yi ƙasa, noma ya yi ƙasa, kiwo ya yi ƙasa, saboda rashin tsaro da Allah ya jarabce mu da shi. Kaga
wanda duk yake da irin waɗannan kamar mutum ne yake da rashin lahiya manya-manya guda 3 ko 4 amma a gan shi yana kai da kawo abin shi, dole a jinjina mishi. So muna ganin cewa ko yanzu tattare da irin haka mutanen jihar Zamfara sun cancanci a sara musu, don da za a ci yanzu ba a ruhe ba in Allah ya so ko kujera 500 an haƙaro za ta ƙare. To amma mun ga Sokoto da irin Kebbi kusan 3,000 da wani abu da to kuma Zamfara an kamar zan ce in ba don ba kila ba don yunkuri da Allah ya sa shugabancin wannan hukuma ta alhazai take da shi ba, da irin yunkurin da aka yi na ganin cewa an mai da komi kan an saita abubuwa, to da ba a san me zai faru ba. Kuma bayan wannan za a dole mu jinjina ma shi mai daraja gwamna bisa ga irin ƙoƙarin da ya na ganin cewa durƙushewar da aka yi an miƙe. Haka shi shugaban hukumar alhazai ta jihar Zamfara Talban Gusu Alhaji Musa Mallah ya yi kai da kawo, ya kai goro ya kai mari, tunda kowace jiha ko da an ka fara Zamfara ba ta fara ba. Mun fara aikin latti sosai saboda akwai gyare-gyare da yawa waɗanda an ka iske, sannan shi appointment ɗin shi ma ya zo da ɗan ciwon lokaci. So waɗannan factors ɗin masu manya-manya waɗanda ka iya hana komi ya tafi su suka da bai aikin Zamfara. Sannan ina da yaƙini ibtila'in da muke da shi kusan in ba yanzu ba ma ba jihar da take da shi. Kafin a haɗu wata jiha da matsalar tsaro za ka ji sai an fara Zamfara. So wanda aka hana zama lafiya nan zai tsallaka ya je jihar da tafi kusa da shi, wannan ya ƙara yawan alhazan makwabtanmu. Ba san da Kebbi ta ka ba mu irin wannan ratat nan ba irin yanzu. Akwai kamar waɗanda daga nan Zamfara ma suna tsallaka. Kwarai mafi akasarin alhazan da suke bangaren Gumi Bukuyum za su bangara gehen Kebbi. Haka bangaren Bakura wasu za su je Sokoto. Kamar kaga irin wanda yake a Bakura, ƙauyukan Bakura waɗanda sun ka dangana da gehen Sokoto zai fi mishi sauƙi ya je Sokoto da yayo Gusau, saboda hanyoyin namu ga su ga yanda suke. To duk waɗannan abubuwa sun taimaka, amma ni gaskiya ga irin daɗewar da ne ina wannan aiki zan ce wallahi a mahajjatan Zamfara, al'ummar Zamfara sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ba wai number ta tsaya nan ba ne a 1,700 da ake magana. Da za a bari a ƙara mana sati 2 sai mun sai da kujerunmu 3,000 ba ƙwara 4. Ya Allah ya so. Wannan ba haufi. To, wani challenge ko kuma nasarori kafin mu kai ga challenge, wani nasarori aka samu a gudanar da wannan aikin? Babban nasarar da an ka samu shine samun number da an ka samu cikin ɗan takaitaccen lokaci. Idan mutane suka duba ainihin kuɗin da aka ce a asa $4,500,000, bara an je $2,919,000, yanzu ta kusan lunkawa. Duk da haka nan mutane sun ka yunkura sun ka biya. Aka zo aka ce an ƙara 200,000 an ba da kwana 10. Mun ka ce kai muna hanya mutane za su iya kuwa. Allah ya taimaka an ka ƙara an ka biya. Ana ganin cewa an gama sai an ka ce kuma an ƙara naira $1,919,000 kuma kwana 4. An samu wa ganin baɗin da wannan ɗan takaitaccen lokacin abun sara mu waɗanda suka yi wannan kuɗi. Kuma ko yanzu aka ce wanda yake son sabo kujera wadda ba ta da tallafin da shugaban ƙasa ya bayar sai ya biya $8,000,000. Yanzu magana ganin kai akwai waɗanda suna na a $8,256,000 suna neman kujere. Tabbas to wannan ita babban nasara ce, don gada can baya kowa ya ɗauka cewa gaskiya aikin hajjin ma da wuya. An samu jirgi guda ma an yi ƙoƙari, ga muna tunanin sai Allah ya so sai a yi jirgi 4 da 'yan kai
so wannan abun jinjina ne. Sannan kuma babban nasara shine kamar yadda zan sake maimaita, an samu jagoranci wanda yake da kunnuwan sauraren shawarwari, wanda kuma yake shirye da ya ɗauki shawarar da za ta ciyar da aikin gaba ya kai ta inda ya kamata ya kai ta. Kuma Allah ya sa shi ma mai daraja gwamna yana ba da lokaci da abin da ya kamata a bayar ga aikin hajji. Gaskiya da ba na abubuwa ba da yanzu ba a san inda ake ba. Kai an ci nasara ƙalubale, kasan dukkan nasara tana tare da ƙalubale. Babban ƙalubalen da ya damu kowa a jihar Zamfara shine babban ƙalubalen da ya dami harka aika tsaro. Idan akwai tsaro, mutane za su je gona, mutane za su yi kiwo, za su kwanta lafiya, abin su zai kwana lafiya ga hannuwansu. Wallahi kujera 3000 ta yi mu jihar Zamfara kaɗan. Kai ko 'yan zinari ana samu a yi harkar nan ta walwala, in Allah ya so ko su suna cire rabin kujerun ga su kaɗai. So wannan rashin tsaron shine babban ƙalubalen mu. Duk saura za ka iske in dai za ka samu tsaron, waɗannan ba abin da za ka ce ƙalubale ba ne, za ka iya binta su ka wuce kawai. To yanzu akwai wani tsari, abu na kusa da ƙarshe kasancewar lokaci, akwai wani tsari da kun ka fitar na yabi, saboda muna jin wasu ƙasashe za ka ga su kamar yadda tsarin suke, za ka zo ka zanki biyan kujera a hankali, wanda duk shekara an san adadin waɗanda za su je. Saɓanin Najeriya sai kusan wannan lokacin za a ce to za a yi shela duk mai son kujera to ya je ya sa kaza, daga nan kuma har ita gwamnatin tarayya ta ayyana ga abin da za a biya a wannan ko kuma wani ƙari da sauransu. Najeriya babu wannan tsarin hanyar su. To akwai shi gaskiya, amma kasancewar ba ni ne jami'in watsa labarai na hukumar alhazai ba kuma ni ne daraktan tsare-tsare, ba ni ke shugabanci, ba ni da izini na yin magana a kan abin da ya shafi ta hukumar alhazai kai tsaye. So kila na tabbatar da akwai tsarin kuma wanda zai gamsar da wanda an kai mu bayani, amma jami'an da sun ka cancanta su yi bayanin su ya kamata a tuntuɓa, za a ji shi. Cikin minti 2 da ƙarshe, wanne kira gare ka ga maniyata alhazai da kuma na san nan da 15 ga wani wata za a fara tashi zuwa ƙasa da sauki. A cokan cikin minti 2 akwai abin da ban tambaye ka ba, da wannan tambayar sai ka haɗi sai mu. Babban abin da ya kamata wanda Allah ya kaddara zai yi aikin hajji ya kamata shine ya nemi ilimin abun. Idan za ka ware naira miliyan 6,600,000 da yan kai ka biya aikin hajji, amma baka san me za ka je ka yi ba, a yi aikin banza. Wannan lokacin da ya rage ya kamata mutane su matsi malamai su san meye za su je yi, wace irin ibada ce za su je yi, ake yin ta, yaya ya kamata kuma su tafi da al'amuransu daga yanzu har zuwa tafiya har zuwa dawowa. Don kusan babban abin da yake damun harka aikin hajji ko bayan komai, bayan ƙalubalen da aikin yake da shi, akwai rashin tarbiyyar mutanenmu. Wannan tun da kaga wanda ka yi hulɗa da shi, kashi 2 cikin 3 su ba su ne za ka hulɗa da su ba, na wasu sabbi ne. Hakko shi ba a fasa jawo hankalin mutane akan cewa ya kamata mutum ya san cewa shi ba ƙaramin mutum ba ne, ba a shekaru ba ma. Al'ummar jihar Zamfara mutum nawa ne? Mutum miliyan nawa muke? Allah ya ɗauko mutum 1,700 cikin mutum fiye da miliyan 4 ya ce su za su wakilci al'ummar musulmi daga jihar Zamfara a wannan shekara su je ƙasa mai tsarki su ibada. Ai ko kaga wanda Allah ya sa cikin su ba ƙaramin mutum bane. To ya gano hakanan, ya yi biyayya ga dokokin nan da na can, ya bi jami'an da Allah ya sa za su jagorance shi, ya kuma yi harkar nan da ilimi. Insha Allah za a yi aikin nan cikin nasara, a yi shi lafiya, a dawo lafiya. Ranka yadda muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu. Ni ma cewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma haka ka saurare ba don komai dan alhazan jihar Zamfara Najeriya baki ɗaya
su san wani mataki ake ciki, wace gaba ake, da kuma abin da za a gudanar, da kuma irin tsare-tsaren ayyukanka haka ka coka. Masu kallon mu da sauran mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da wannan jagora kuma Alhaji Aliyu Gadanga, wanda shine jami'i mai karɓa na maniyatan jihar Zamfara tsawon lokaci. A ƙaramar hukumar